ka ci amanar makusantan kama bai. Ka ci babanka tun ina ƙarami na iya wannan. How dare you talk to me like this? What the fuck do you think you are? Okay, shoot me! The random of peaceful man is coming from the white bloodshed. Genesis and genocide is a bloodshed, but when you come to the war, it's of lies. That's what I want to understand. Abin da take so ka gane kenan. Me zan taba ganewa ba abin da zan taba ganewa. Ina so ka yadda da lokaci. Ba a ja da irin wanda ya san sirrin karfi balle saboda shege duk wani mafakanmu da wani ligganmu da wani takunmu mun koya masa. Kuɗin da ka bawa ganin ka ya kawo min fake ne, ko ka sani ko baka sani ba, awa 2 na baka. Me yasa zaka je ka bashi kuɗi fake? Waye shi da ba za a ci gurgura shi a ci gurgura shi ba. Tun da ya shiga ko mata wallahi sai uwarsa ta haifi wani. Kama da wane. Na wata mace da muka kila shi da ita. Ashe ba ma'aikacin nan mace. Kwarai koran kai daɗi har ma ta bangaje ka. Sometimes it's necessary to return, sometimes it's necessary to retreat. But when you surrender, there is no shelter, there is no comfort, and there is no mandate. How many times I told you? Ka guji mutumin da ka koya wa bala'i. Kama da wane. Come to the siege and see the blockbuster. Come to the siege and see how the White House is coming to the blockbuster. In ba na yadda da kowa, ko kaina ba na yadda da shi. Kai tuntuni kuma mai basira. Na sani. Kwallo kashe shi. Ƙarto, tun da na rashi jinin ƙari na haka. Kana ba cikin nan ba gida bane ma'aikata ce. zaki yi mana bayanin yadda abin ya kasance. Ai ka san na gaya maka duk sun rufe fuskokinsu. Yanzu irin wannan da a gefen titi ne Allah na tuba karuwar da zan ai ba karama ba ce. Irfan! Nemo. Bora uba. Kama da wane. Cikin sati ɗayan nan a yanka masa visa ya wuce. Nan da kwana 3 aiki zai kammalu. Anya kuwa. Tantama kace a kaina. Kama da wane. Yalla bai me zaka iya cewa game da wannan abu da ya faru na kashe wannan bawan Allah Alhaji Lawan? A yanzu ba mu da cewa har sai mun ga abin da bincike ya tabbatar. Ya kashe Deru? Sarki ai Deru ya zama ɗan gari a lahira ne. Na uba. Kama da wane. Producer Baba Isa and Nasir Kabir Muhammad. Executive Producer Zarin Mai Agogo. Assistant Director Musab Manager and Gamboji Sardauna. Ni nake so a yanka wa visa. To nawa ne farashin? Irfan, sarki. Ka san da wanda kake magana kuwa? Bilal ne wanda ya tsinto ni kafin in kai haka. Ka koyan da wasu abubuwa yanzu kuma normal zaki ya girma ba na dan zaki ba. Ku da wadurin wancan kai. Irfan, sarki. And directed by Amin Arrahus 747. White Blood Multimedia brought you the blockbuster movie new series. Kama da wane. Duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare.